أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ويوم مسويا النبي محمد صلى الله عليه وسلم ويسعر لافيا سيدة كريمة منورة زهرة وما ترى ليجي سيدة كريمة منورة زهرة وما ترى ليجي لا يسلم عقونك سيدي علي جرمي كريا كفوري سيف الله مغلول كسيدي علي كامرت كفوري سيدي علي بن فاطمة بنت أصدك واسك كفوري سكتر وسي سكمر mate suka zon kamar ma bai su ba sayyada karima munawwara zahara wa matar aliyu ce haifuwar sadauki makiyace fil hirami ya abba fatima suruki ga manzo mujtaba adiyar la zauje fatima duniyar ga kowa kakken ali rabbana ka sanya shi hudama sai di ali baban husaini ne da rukaya hatta da zainaba sayyada karima munawwara zahara wa matar aliyu ce ran da yayi fushi rabbi yayi fushi dan karama sayyadi ali hatta fatima in ta yi fushi rabbi yayi fushi gambiyar ali sayyada sharifa muhaddasa jarumar maza sahibar ali makiyan ku sun shiga taitayi sun mace kamar ma bai su ba sayyada karima munawwara zahara wa matar aliyu ce jarumin maza baka faduwa kai karo da tango da amiri kai karafkiya kwanka don kole ka katse ka fara godal amiri yayi juriya ya matso da kai ka rike shi kan murje kafuri ka gama da shi sayyadi ali ya mace kamar ma bai shi ba sayyada karima munawwara zahara wa matar aliyu ce wasalatuhu wasalamuhu sarmada la sidi musafa daga ali hatta sahabu kula fa ogatan mujtaba randa yayi wa fati mujtaba sun maye gurabunsa mustafa sun ka hau kalifar mujtaba suka rike hanya ta mujtaba sayyada karima munawwara zahara wa matar aliyu ce jaruman maza sayyadi abubakari da umar jigajigai usmanu har sayyadi ali kulafa su ne jigajigai a hunaini sun sanya kaburai tsaka mai wuya sun ka dudduge sun ka ɗauko fansa ga mustapha kaburan kamar ma bai su ba sayyada karima munawwara zahara wa matar aliyu ce wasalam salamu ala gwani da amina gata ga fatima kai ka zo gurin jalla rabbana kai ko ibadu ga al'umma ka salati zakka da azumi hata haji ai babu tantama shimfidar su kalmar shahada ce su biyar ya karbo mujtaba sayyada karima munawwara zahara wa matar aliyu ce yan uwa muradun sun cika mauludin ga mun zo gari gari babu sun zama jahidai sun fito da himma gari gari malamai iyayenmu sun fito na gane su ainan gari gari rabbana jazakum bi khairi ko da yaushe ku ne akan gaba sayyada karima munawwara zahara wa matar aliyu ce kumbura wasisa wa adara wa ulama gansu babu wai ruhullahi isa da abdu ma gombarawa na gansu babu wai malam bubu hatta da galke ruwa adarawa mujahidai sisawa da tambu ba malamin zakirai ku taso ku zo gaba sayyada karima munawwara zahara wa matar aliyu ce wata rana na tar da zakirai bidda sun yi zobe kan zikiri na farin ciki na tafa kuri in zama cikin fadar zikiri yan uwa masoya albashiri ko fito makwana muna zikiri kuma ce maraya kan zikiri shi tabbata shi na nan bai mutu ba sayyada karima munawwara zahara wa matar
tilifa ya rabe na shiga fartawa uba babba malami hanyar ilimi yayi wa fati sai dai bai mutu ba ran da yayi wa fati ne kudurin ta'aziyahu ya babba uba ɗalibansa sun dage da kula tun shi na dare tun bai mutu ba sayyada Karima Munawwara Zahra wa matar Aliyu ce mauludi madema sai abada a gidan Imam Lawali Kuje mauludi gidan Shehi Albashir Barabe bashi ma ku zo kuji maulidi gidan Sayyidi Balarabe sahibi na ku zo kuji kulla sanatin yanda rayuwa ran da an ka shirya mana gaba sayyada Karima Munawwara Zahra wa matar Aliyu ce sha'iri madema shafi'una ketare mu gana mu san da kai mu zamo masoya mu bashari tsintsiya guda kar mu kau da kai ran da dama fatar sa za mu je uzuri mu yo kada mu kau da kai yan uwa ku duka mu durkusa mu yi gaisuwa ban mu jitta ba sayyada Karima Munawwara Zahra wa matar Aliyu ce sansanin sani dan Halima ne sahibu salama farin gamo mai gidan Bilal har da Zadiya alamul balaga farin gamo kai ka san hijabban da ka shiga ka karaba na kai farin gamo kai ka zo da Qur'ani zahiri cikin masoyi mujita ba sayyada Karima Munawwara Zahra wa matar Aliyu ce Fatima Sharifa Batulu ce Bakureshi ya sannu akila marmaranki ya zarci kullum a ɗaya buzakin shi akila ɗan kace bari har da nono bai kai ga kasararau ga akila rabbana ka samu tawassuli amuran ka kwaikwayo da murtaba sayyada Karima Munawwara Zahra wa matar Aliyu ce mai Madina dan Hamza Mustapha zoji Aisha zoji Mariya kai farin wata haska duniya kake sannu abban surabiya sannu arifi sannu akili dan kwareshi sawon kaunin biya ni da malamai har da sha'irai zakire masoyan ka shugaba sayyada Karima Munawwara Zahra wa matar Aliyu ce Fatima to kakar Sakina binta Husaini aljanna ta kuta sannu kudubiya muhaddasa aka ɗago gonar kisan fita sannu zakira sannu abida sannu rabi'a yar makiyata sansana masoya ke san da mu ki saka mu aljanna shugaba sayyada Karima Munawwara Zahra wa matar Aliyu ce sanadin nawake ki sayyada uwar kiyana na Fatima da'irar masoya gari gari ya kuwa muke dunke Fatima kwaki take sunan shi kafuri ba mu son shi wallahi Fatima ran da yayi wa fati shi tabbata banda mu janazar sa tabbata sayyada Karima Munawwara Zahra wa matar Aliyu ce wayo farida ki taimaka mardiya ki yarda mu walwala mu yi da'irori mu walwala zakira mu nan suna kula mun fi son mu zamto gari gari da'ira tana nan ana kula an bato muke mai tawassuli ga rasulu annabi shugaba sayyada Karima Munawwara Zahra wa matar Aliyu ce wasalam masoya mu bashari addu'a muke sai ku taimaka dan da an fito shirya maulidi da kudi da mai sai a taimaka rabbana ya saka wa malamai tajire talakawa sun cika tunda an yi murna ga sayyidi shugaba ga alamujtaba sayyada Karima Munawwara Zahra wa matar Aliyu ce sayyada Karima Munawwara Zahra wa matar Aliyu ce sayyada Karima Munawwara Zahra wa matar Aliyu ce alhamdulillah.
alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa masoya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wannan ita ce baiti wanda Allah ya kaddare ni tsara wannan mauludi mai albarka, to sai kuma baɗin Allah ya kai mu. Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim.